nan take hanyar matatar dangote wato matatar mai petrol diesel da dai sauransu. Al'ummar Najeriya sun fara murna da maraba da fara aikin wannan matata. Ga dai zan tawar da muka yi da wasu direbobi wanda suke ɗiban mai a wannan matata musamman man diesel wanda zuwa yanzu da shi aka fara. Sunana Suleiman Abdullahi wanda aka sani da Respect Bombers. Kai wane ne? Ni da direban ina tuki a Musha Global da ke Giran Buwa. Okay, so ga mu yau mun same ka a nan ɗaya daga cikin manyan matatu da 'yan Najeriya suke ta fama su ga ta fara suke ta fatan su ga ta fara aiki. Kuma na san yanzu labari ma ya riga isa cewa an fara aiki a wurin nan har an rage ma kuɗin diesel saboda aikin da aka fara a nan. Me za ka yi ƙarawa a kai? Gaskiya alhamdulillahi ana nan dai ana ta samun ci gaba sakamakon yanayin aiki da ake gudanarwa da sauransu. Na'am. Lifanari zuwan ta mu alhamdulillahi. Wata lifanari ke nan? Lifanari da ke Liki, Dangote lifanari. Na'am. Wanda aka fi sani da Liki. Na'am. Wanda ita ce Dangote ya buɗe a cikin wannan shekara. Haka. Kuma ta fara aiki kuma muna tunanin Allah ya dade a yadda suka yi bayani. A jiya ne ina ganin ko a yau a date din da aka sa ana tunanin cewa PMS zai fara aiki. Wato petrol kenan. Petrol kenan. Na'am. To amma akwai alama ya fara yanzu din? A'a, da sauki dai gaskiya saboda bamu ga motocin PMS sun fara shigowa ba. Yanzu dai wanda suka yi ready masu daukar diesel ne. Na'am. Wato gas. To ya kasancewa kayi aiki a wurare daban-daban. Depo daban-daban kuma ka zo kana aiki a nan, ya kake ganin yana aiki a wannan wuri? Gaskiya alhamdulillahi tsarin su dai in dai aka tafi a haka. To tsari ne mai kyau. Sakamakon zaka zo ka shigo. In dai ticket ɗinka ya riga ya ready, zaka shiga ka dauka ba wani wahala ba wani dan iska wanda zai zo ya ce ma ka hau kudin iska sakamakon irin walwalin da muka dan shiga a baya. A baya. To ana duk babu wannan. Alhamdulillah nan gaskiya da shi. To me fatan ku? To mu dai yanzu muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan aiki da aka fara ya tafi a haka. Kuma sakamakon me muna tunanin Allah da zuwa gaba ma yanayin da ake ciki yanzu abin zai dan ƙara sakuwa. Sunana Yusuf Abdullahi, driver ne ina tuki a karkashin kamfani mai suna Kaisan Oil and Gas. Okay. Okay, me zaka ce game da ci gaban da aka samu tun bayan da Rufani da Dangote suka fara aiki an samu sauki diesel wajen diesel ko baka ba? Masar ko zaka ce na baka haka? Alhamdulillah gaskiya suka yi Allah an samu sauki sosai. Isa yanayi a baya da gaska ya haura ana neman 2000 ake sai da shi a lita a gidan mai. Alhamdulillah fara aikin refinery nan gas ya sauko yanzu ana daukan shi naira 1000 a arewa. Yanzu kwa filling station kan ta wannan gurin abinda ake sai da shi 1000 da naira 350 kaga an samu sauki. Kuma insha Allah yayin aka ci gaba da haka na san gatsin zai kara sauka. Ina fatan Allah ya sa ya suka yi alƙawari za a fara daukan PMS a nan gurin. Muna sa rai nan da wannan karamin lokaci za a fara wannan ayyukan insha Allah. Wato ana fatan mai ma ya sauka kenan kamar yadda diesel ya sauka. Insha Allah. Okay. Petrol zai kare. To yayin ka ga yanayin yadda aiki a nan compared to a baya. A aikin nan gurin yana da sauki ko yanzu kaga da safe na baro Oyo. Kabar Oyo State. Amma ina shigowa nan gurin dare ba wani dan iskan da ya tare ni ba komai ko kungiyar da suke tarewa a bakin gekan a zo. Can Expo ne kawai ake tarewa a karbi 1000. To shine zaka shigo direct har cikin nan gurin ba wanda ya karanta bayana kuɗi. Sabanin wayan su gurare. In ka je gurin da zaka faka sai ka biya da duka da fasamero duk ka ga wannan gurin babu. Muna fata yadda suka dauko sare wannan abun nan da nan gurin ya zama na an ci gaba da haka. Ana magana da Nasir Sarki. Aikin da kake a nan wannan babbar me ake cewa refinery ko matatar mai? To ni dai ina matsayin manager ina representing wani company a nan. Muna siyan kaya a hannun refinery daga Dangote kuma muna distributing. Okay, tun bayan da wannan refinery matata ta Dangote ta fara aiki daman fatan da ake ta yi shine a samu sauki. Kuma ga alamu an fara samun sauƙin tunda bangaren diesel an samu sauƙi. Me zaka ce haka? Sannan kana ganin sauƙin da aka samu a nan in an fara fitar da man fetur ma za a iya samun wannan sauƙin? Insha Allah sauƙi alhamdulillahi. Mu dama kullum fatan mu muga an samu sauƙin. Kuma tun farkon da mu dai da mu aka buɗe gurin nan
inda muka fara zuwa gurin nan mun samu farashi mai kyau wanda kusan ce farashin nan shi ya karya kasuwa ta diesel to alhamdulillah kullun kuma ana tafiya abu kasa yake kuma yi baya sama kullun ana updating nan in an ji farashi yau gobe can su ma inda suke da shi suna ƙara karyar da nasu to alhamdulillah muna jin dadin wannan to za a ce wannan ci gaba ne kenan ga talaka da kuma ku ƴan kasuwa kwarai kwarai wannan ci gaba ne wato kuma ku fusan farashin yayi sauki kenan ko saboda me saboda idan yayi sauki mu ma aikin yafi muna sauki idan ana wahalan nan mu ma mun shiga wahala amma in yayi saukin za ka ga mutane sun fi zuwa su siya sannan kai da kake aikin aikin kuma yafi muka sauki to ana maganar man petrol yanzu ma ana ta wahalar petrol layuka wani wuri ana sayar 1,200 ma wani wuri ma fiye da haka wani wurin ma da kudin ka ma sai yaya kana ganin nan ma ana fara aikin petrol anan za a samu sauki insha Allah insha Allah wannan gida muna fatan aka fara to ai yanzu ma tun ba a fara ba za ka ga mutane suna ta broadcasting magana ana cewa Dangote wai ya sa farashi akan naira 400 to mu fatan mu ma ya sa shi kasa da haka amma wannan propaganda ne propaganda ce kawai ta mutane ba gaskiya bane ba kenan din ana mu ma muna nan muna kaji cewa soon za a fara aikin fetur din kuma an fara muna son muna fata cewa yayi saukin yanda jama'a kowa zai samu sauki mu ma kanmu ya zama sauki a gare mu madam ana maganar fetur in ya sauka kusan komai ma zai sauka kenan insha Allah insha Allah fata in Najeriya shine idan wannan ka ta fara matata ta mai Dangote ta fara aiki shi za a samu saukin man fetur kamar yadda aka samu saukin man diesel din da a baya ana sayar da diesel har kusan naira 2,000 amma da fara aikin wannan matata a koma sayarwa naira 1,000 a nan Lagos kenan a wasu wuraren kuma a arewacin Najeriya ana sayarwa naira 1,000 da 200 zuwa 200 wata man diesel kenan